Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. Gfresh Alameen in the building, aka Kano to California. Hey, now you receiving mai kuna kowa na receiving sabonka all the way from Cotonou. Yeah, to ka tura min ga receipt dinka na karbi ka tura min saifa dubu uku da ɗari biyar a saifa din kenan. So ni kuma anan na receiving naira 28. Yes, I got it right here, man. SiyasarKano, say it then Kano. Keeping it real, ladies and gentlemen. This is a real love. This is a pure real love, you know what I'm saying? Keep on buying the original album, 16 tracks, siyasarKano, Zainab Gimbiya, Hikimarka featuring Amina Mawaka, Umar M. Sharif, Rayuwa. Yes. Waƙoƙi ne guda 16 masu zafi. So daga Cotonou na yi receiving wannan kuɗin. Yes, ya turo min ne ta hanyar nita. Yes, ga receipt din. So da ɗan kuɗin ɗan kawowa da komai dai na gashi na karbi naira 27,000. Yes, 27,000. So 30,000 ne kai abin da ka turo, amma dai this is 27,000 a hannuna. So thank you so much, brother. Thank you so much. I appreciate it. Well, love mai kuna kowa, real fans din kenan, ai godiya muke.